Wannan shine kaɗan daga cikin abin da shugaban Iran ya gaya wa Firaministan Qatar a lokacin ganawarsu. Wato yana ce musa, Iran dole ne a girmama haƙoƙinta da kuma dokokin ƙasa da ƙasa ga al'ummarta. Inda ya ƙara da cewa ba za su taɓa miƙa wuya ga matsin lamba ko ga danniya ba, sai dai ta sulhu. Sannan ya ce Qatar da kuma Iran har yanzu abokan juna ne. Sannan ya ce kuma yana zargi, wannan ba ma zargi ba ne, yana zargi ga kasar mama ita ce take son ta ga cewa kawunan kasashen musulmai ba su haɗu ba, ko ma kawunan musulman ba su haɗu ba. Wannan ya wuce zargi, kuma kowa ya san haka ne. Allah ya wargaɗa mana su, Allah ya taimaki jamhuriyar musulunci, Allah ya haɗa kawunan musulmai na duniya ba. Tuni muke ce maku shugaban ƙasar Amurka ya riga ya tona ma Amerika asiri, kuna ganin kaman ƙarya ne, kuna ganin kaman ko farfaganda ne, kawai labari muke kawowa a media. To yanzu gashi ta faru ta ƙare. Ƙasar Koriya ta Kudu tana neman sasanci tsakaninsu da Koriya ta Arewa. Shugaban ƙasar Koriya ta Kudu yana neman Kim Jong-un ya ba shi haƙuri. An shirya zaman a China, za a yi zaman a China a kan su zo su sasanta su mai da yankin su tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Domin shi shugaban ƙasar Koriya ta Japan, kun sani Japan sun dogara ne kacokan da Amurka a da. A da ƙasar Japan sun dogara ne kacokan da Amurka. To wannan yakin na Iran ya haska masa cewa idan fa al'amarin ya taso, yakin ya taso ya dagule, Amurka ba za ta iya masu komai ba. Sun ga abubuwan da yake faruwa a yankin gabas ta tsakiya a yanzu. Duk kasashen da suka dogara da Amurka sun ga irin kashin da suke kwasa a wannan yakin da Iran. Sun ga yadda Iran suke kace-kace da su. Shi yasa yanzu suka yanke shawaran gara su zo su nemi haɗin kai a yankinsu gaba ɗaya, su zauna lafiya kawai, su daina wannan gaban. In dai kana bibiyan harkokin diplomasiya na duniya, ka san zaman doya da manjan da ake yi tsakanin Koriya ta Arewa da kuma Koriya Japan. In dai kana bibiyan harkokin diplomasiya, ka san wannan zaman, ka san zama ne wanda ake na doya da manja, babu ga maciji tsakani. To yanzu kasar Koriya ta Kudu ta nemi kasar Koriya ta Arewa da su zo su zauna su sasanta kawai. Maganar su dogara da Amurka ma bata taso ba kawai. Wannan shine magana ta gaskiya. Tunda na gaya muku cewa wallahi inda Trump kafin fara yakin nan a ce ka kaddara ana haska maka goban ka kalla, na rantse maku da Allah da na ba zai shiga yaki da Iran ba. Wallahi. Wato kasar Amurka ta sa ma Iran takunkumin sai baba ta gani, kamar yadda Donald Trump yayi alkawari cewa zai lafta ma Iran takunkumin da ba a taba gani ba a taba sa ma wata kasa a duniya ba. To amma martanin shugaban jagoran juyin juya hali shi Mujtaba Khomeini ya sa Amurka ta ji tsoro kwarai da gaske, inda aka hango sakataren harkokin wajen Amurka yana maganan duniya fa ya zama dole ta zaɓa ko dai Iran ko Amurka. Wato wannan maganan ya fito ƙararra ya nuna cewa Amurka ta gaza kuma an ci ta da yaƙi. Wannan maganan cewa duniya dole ta zaɓa, kun san dalilin da ya sa yi wannan maganan? Saboda goron gayyatan da suka aika ma duniya a zo a shiga yaƙin, ƙasashe da dama suka yi rijantin suka ce ba za su shiga yaƙin ba, saboda ba su ga dalilin shiga yakin ba. Shine yanzu ya fito da cewa maganar duniya dole ta zaɓa. Kun ga dai lalle Amurka ta gaza, ba za ta iya ba ita kadai. Wannan shine magana ta gaskiya. Wannan shine sakamakon wannan magana da kuka ji yayi. Amurka ba za ta iya ita kadai ba, duniya dole ta zo ta shigo cikin yakin. Wannan shine magana. Allah ya sa mu dace.